Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi wannan zikirin su 100 a rana, Allah zai ba shi kariya daga talauci, sannan Allah zai sa ya samu natsuwa daga tsoron kabari, sannan kuma wannan zikirin zai jawo masa arziki, sannan kuma za a buɗe masa ƙofofin aljanna. Ya kai ɗan uwa, tsaya ka saurara ka haddace, kuma kakkai rowar wannan bidiyon ka yaɗa shi duniya kowa ya gani a amfana, sannan kai koyi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haskaka fuskar mutumin da ya ji hadisin annabi, ya haddace, ya kiyaye shi, sannan ya isar da shi zuwa ga wasu kamar yadda ya ji. Saboda haka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda manzon Allah ya yi wa addu'a ta hanyar isar da saƙon zuwa ga wasu domin su amfana. Zikirin shine la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Duk wanda ya wannan zikirin su 100, Allah zai ba shi kariya daga talauci, sannan Allah zai sanya masa natsuwa daga tsoron kabari, sannan yin wannan zikirin zai jawo masa arziki, sannan kuma za a buɗe masa ƙofofin aljanna. Ya kai ɗan uwa, wannan tagomashi karkace kai kaɗai kawai za ka tsaya ka amfana. Yi ƙoƙari idan ka ji kai ma ka yaɗa shi domin 'yan uwa da yawa su amfana. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa